Tofa ana wata sai ga wata, asiri ya tonu. Asirin sojoji masu saida ma 'yan ta'adda makamai ya tonu. Dama ko da wani lokaci za ka ga idan jami'an tsaro sun kama talaka ya laifi sai ka ga suna dukansa, duk kuma wani laifi da aka taɓa yi sai su ɗaura shi a wuyan wannan talaka. Wani lokaci sai ka ga sun ma kashe shi sanadiyar wannan dukan da suke mishi. Idan ba ku manta ba, ko cikin satin nan irin haka ta faru, irin rigimar da ta faru a jihar Kano lokacin da wani matashi yake wasa da mashin bayan an ɗaura auren abokinsu. To a wannan lokacin wani mutum ya ga ba zai iya ganin wannan wasa da mashin ba, inda ya je kai ƙara ofishin wani DPO. To sanadiyar haka 'yan sanda suka kama wannan matasan har suka kashe shi. To bayan sun kashe su ma matasa suka yi zanga-zanga suka kashe wannan DPO. To kaga da yake talaka ne ya aikata laifi. To amma yanzu ka duba ka ga abun kunya da wayannan jami'an tsaron Najeriya suka tafka, inda aka kama 'yan sanda kimanin 18 masu saida ma 'yan bindiga makamai, sannan kuma aka kama sojoji su ma guda 15. Duk dai a nan ƙasar tamu Najeriya ne aka samu irin wannan, wanda yau idan da farar hula ne suka kama da irin wannan laifi, iya azabtarwa ba irin azabtarwar da ba za a yi mishi ba. To amma abin da zai baka mamaki shine mafi yawanci su jami'an tsaro idan an kama su da irin wannan laifin za ka ga babu wani hukunci da ake musu, kuma rashin hukunta mai laifi a ƙasar nan shi yake sa masu laifin suka ƙara yawa. Ko shi yanzu DPO da nake gaya muku an kashe shi a garin Rano, dama ai daga Bauchi aka yi mai transfer, kuma a lokacin da yake Bauchi lalle akwai wani faifan bidiyo wanda ya fita inda ake zargin wasu matasa guda 3 sun saci kaji, guda 2 take yanke wannan DPO ya kashe su, sannan kuma ɗaya ya mai mummunan rauni. To a wancan lokacin ba a ɗauki wani mataki kwakwara ba akan wannan DPO, sai dai aka yi mai transfer inda aka dawo da shi garin Rano. Kuma dawo da shi garin Rano daga nan sai zo cigaba da wannan ta'addancin yanda ya saba. Idan da ce ku a wancan lokacin an ɗauki kwakwaran mataki akan shi, to lalle ba zai ƙara sha'awar cewar ya kama wani ya kashe shi ba. Amma rashin ɗaukar mataki mai ƙwari shine yasa ya dawo ya ci gaba da wannan kisan illan da yake yi a garin Rano. A ƙarshe shi ma kaga ya rasa rayuwarsa. Kuma ko da wani lokaci dama jama'a suka yi zargin cewar shin 'yan ta'addan nan a ina ne suke samun bindiga, suke cike cikin daji kuma ga su ƙauyawa, amma sai ga munan da muke cikin birni kai baka san ma inda za ka samu bindiga ba, amma kuma wai ba ƙauye shine za ka gan shi da bindiga, kuma wai kaga bindiga nan ta hannun ba ƙauye ta ma fi ta hannun soja wanda yake nan cikin gari, ko ɗan sanda wanda yake cikin gari. To dole abin ya ba mutane mamaki. To ashe kaga irin wayannan jami'an tsaro da dama su ne suke ɗaukar wayannan makamai su sayar ma wayannan 'yan fashin daji. Kadiba abin da zai baka mamaki, sojoji da 'yan sanda su ne fa aka kama da wannan laifin, kuma dama ko anan cikin gari su ne aka san suke rike bindiga. Dama 'yan ta'adda sun sha fitowa wani lokaci a kafafen sada zumunta inda zaka je sun ce lalle wajen jami'an tsaron Najeriya ne suke samun wa'innan makamai suke siya. Wasu za ka ga sun yarda abin da 'yan ta'addan nan suke faɗa, wasu kuma sai ka sun ce a'a gaskiya ba su yarda ba, suna ganin kawai ƙagina suke ma sojoji da 'yan sanda domin su ɓata musu suna. To abin ba haka yake ba. Wannan dai yanzu an kama su dumu-dumu, kaga ba gudu kuma babu ja da baya. 'Yan uwansu 'yan sanda da sojoji su ne zai suka kama su, ba talakawa ne yau suka kama su ba. Inda talakawa ne yau suka kama wa'innan masu laifin, ko da sun je sun kai ƙara za a ce sun musu sharri ne kuma sun ɓata musu suna. Maimakon su wanda ake zargi da su yi laifin a kama su a bincike su, ba su za a kama a bincika ba. Kai talakan da ka kai ƙara, ƙarshe kai laifin zai koma kanka, kuma kai ne za a kama a bincika, a ƙarshe ma ɗaure ka tun za a ce ka ɓata musu suna. Kun san abin da ke faruwa kenan yanzu a ƙasar nan, sai ka ga mutum ya riga ya samu aikin gwamnati, musamman kuma aikin gwamnatin aka ce shi babba ne, to sai ya daɗe yana aikata barna ka ga ba a kama shi ba. Duk lokacin da aka yi yunƙurin za a zo a kama shi sai a ce an mai sharri ne, an mishi ƙage ne, kuma abin nan da ake zargin shi lalle bai aikata ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan kai dakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Rundunar Operation Haɗin Kai ta kama jami'an sojoji 18 da 'yan sanda 15 da ake zargin suna sayar da makamai ga 'yan ta'adda a wani samame da aka gudanar a jihohi 11 na Najeriya. Jaridar Punch ta ruwaito kakakin rundunar Manjo Janar Abdulsalam Abubakar a ta bakin Manjo Ademola Owolana ya ce an kama jami'an ne a jihohin Bauchi, Benue, Borno, Ebonyi, Enugu, Lagos, Plateau, Kaduna, Rivers, Taraba da Abuja. Haka kuma an damƙe fararen hula 8 da wani basarake 1 tare da wani mai kula da rumbun ajiye makamai na runduna ta 8, Army Rappel,
wanda ake zarginsa da safarar makamai tun shekarar 2018, inda aka gano naira miliyan 45 a asusunsa. To, jama'a assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kai ga nasarar kama waɗanda ake zargi da kisan gilla na DPO na Rano. Wannan rundunar ta 'yan sanda a jihar Kano ta bayyana alhini da jimami bisa mummunan kisan gilla da aka yi wa baturen 'yan sanda na Rano, CSP Baba Ali, yayin da yake kan bakin aiki. Rundunar 'yan sanda ta kalli wannan kisa na rashin hankali da rashin imani da al'umma suka yi masa, haka zalika kuma a matsayin mummunan hari ne wannan ga zaman lafiyar al'umma da kuma cin mutunci ga jajircewar jami'an 'yan sanda da ke fuskantar haɗari kowace rana don kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Sai dai wannan runduna ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa an gurfanar da duk wanda aka samu da hannu a wannan ta'asa a gaban kotu. Bayan gudanar da bincike, an kama mutane 41 har da waɗanda aka gani dumu-dumu da wannan aika-aika a cikin wannan lamarin. 'Yan sanda yanzu haka na ci gaba da aiki tukuru don tabbatar da cewa ba a bar kowa ba cikin waɗanda suka aikata wannan mummunan aika-aika. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ya tabbatar da al'umma cewa rundunar nan ta 'yan sanda a jihar Kano za ta ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Haka zalika ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba don ganin cewa ta ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kuma kama duk waɗanda suke da hannu a wannan aika-aika zuwa wato ga gaban shari'a. A zuwa wannan lokaci an samu nasarar kama mutane 41 a ciki da waɗanda aka gani hannu dumu-dumu sun aikata ko in ce suna aikata wannan aika-aika a wannan lokacin. Rundunar sanda na ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na fahimta da suka yi da ta'aziyya da ake yi, sannan kuma da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Haka zalika muna kira ga al'umma, muna ƙara ci gaba da kira akan cewa a ci gaba da tabbatar da an ba da gudunmawa na zaman lafiya. Wannan gudunmawa da ƙoƙari da ake mana muna godiya, kuma insha Allahu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba don ci gaba da tabbatar da cewa an zauna lafiya a jihar Kano. Mun ƙara jajircewa wajen kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Haka zalika rundunar ta karrama shi wannan marigayi CSP Baba Ali tare da yaba wa jarumanta da suka sadaukar da wato rayukansu don ganin cewa sun ci gaba da tabbatar da tsaro, duk da yake cewa a wannan aiki ana fuskantar haɗura daban-daban domin kare al'umma. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD.